wannan ko matsaraici ne illa man kasautu sai wanda na tafatar da shi fasta kaso ne ku nemi tafatar wata aksukum sai tafatar da ku da ce kullukum ja'i'u kowannen ku mai umarci illa man al'amtu sai wanda na ciyar da shi fastarihu ne ku nemi ciyarwar tawa ku yi muku sai na ciyar da ku kullukum dhalun kowannen ku batacce ne illa man hadaituhu sai wanda na shiryar da shi fastahdu ku nemi shirya a wurina ahdukum sai in shiryar da ku sannan sai ya ce innakum tafiduna bil-laili wan-nahari wa ana ghafiruz zunubi jami'a kuna laifuka kuna kusakurai dare da rana ne kuma na gafarta zunubai baki daya fastaghfiruni aghfir lakum ku nemi gafara ta sai na gafarta muku sannan sai ya ce ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك من ماء عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر da ya ku bayana da na farkon ku da na ƙarshe da mutum da aljan ku haɗu guri ɗaya kowa ya kore burinsa ku roƙe ni in ba ku in kun ga wannan ya taɓa abin da yake taskata sai kamar yadda za a tsoma allura a cikin teku sannan ya ce ya ibadi da za a ce kowannen ku zai zama ala'ata kakar da rajulin wahidin minku zuciyarsa ta zama kamar ta annabi alaihi salamu ko ta fi tasa ya ce ma za da zalika fi mulki shi ba abin da zai kara mulki da kuma za ku zo duk zukatanku su zama sun fi na iblis bushewa da fajirci wannan zukatan da suka fi na iblis fajirci ya ce ma na kasa zalika min mulki shi wannan ba zai tauye mulki na ba saboda haka ganiyu ne bila misal to sai ya ce inna ma hiya amalukum usiha lakum ayyukan ku tattara muku nake taskance ta sannan sun huwa fikum iyaha sai na cika muku ita fa man wajada khairan falyahmadillah man wajada ghayra zalika fala yalumma illa nafsa wanda ya samu alheri ya gode wa Allah wanda ya samu kishiyar haka ya zargi kowa sai kansa to anan a dunkule ana nuna mana wadatar Allah da isarsa kowa bai isa ba Allah kaɗai shi isa shi yake yin komai sannan ana ladabin hudda da Allah duk abin da yake na alheri ne za ka dangana wa Allah amma da ba na alheri ba ne sai ka kore masa in ka karanta fatiha ta ishe ku kaga siratal ladzina an'amta alaihim an'amta wanda kai wa ni'ima amma da ya zo gadabu sai ce gairar maghdubi alaihim a wajen malaman balaga shi ake kira iltifati sai aka tashi daga wato hidaba da kake magana gaba da gaba sai aka koma kuma wato ba wanda ake magana shi wanda baya nan ne saboda a girmama Allah subhanahu wa ta'ala in mutum ya duba suratul jinni zai ga yadda aljanu suka yi wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada ba mu sani ba da me ake nufi da mutanen ƙasa shari ne ko ko ubangijinsu shirya yake nufi kaga wasu danganta shari ga Allah ba amma shari'a suka danganta ta to ana so a wa Allah ladabi a girmama shi a kowace irin harka saboda haka abin da nake so mu a nan wajen yau Allah na sai an kaɗaita shi to kuma a bi shi sau da ƙafa a kuma lura da shi akan yin mu'amala da shi mu'amala da Allah ya ce da mu la yuzi wa ajral musinina duk wanda ya aiki na gari ba ya tozarta shi sannan la yusbihu amalal mufsidin duk wanda yake mabannaci ba ya inganta aikinsa to da ka mai mu'amala da shi akan wannan mai aiki na gari tare da imani ku kiyaye aikin da yake ba na gari ba to sai mai mu'amala da shi a haka sannan girmama shi ake annabi alaihi salamu
lokacin da zai rubuta wasiƙa zuwa almunzir ibn sawi sai na abubakar aka sa ya rubuta, amma tambarin shine muhammadu rasulullahi. Za ka gan shi a madina, za ka ga rubutun sosai a ajiye, amma daga ƙasa ake rubutun a yi sama. Aka fara rubuta muhammadu, sai kuma a samansa aka rubuta rasulu, Allah sama kuma aka sa allahu. Saboda haka sai dai ka ce ka karanto daga ƙasa kai sama, ba zai saka sunan Allah a ƙasa da nasa ba, girmamawa ake. To a wannan munasaban ne da ke son ja hankalin masu aikin lasifika a nan gurin da ko'ina a duniya ba a ambatan Allah sai don girmamawa. Idan kuna gyaran lasifika karku dinga cewa Allah, wulakanci ne. Girmama Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Duk inda aka ji sunan Allah to ta shawo kulubu, zukatan za su raya. Sai dai ka ce testing amma ba Allah ba, ya fi gaban haka. To girmama Allah ake yi a duk abin da za a yi, ka kuma gabatar da shi akan kowace harka. Duk abin da izo ita so kowane irin abu kai a ƙa'idar tarbiyya ana son a tarbiyyanci mutum tun daga lokacin da aka haife shi, ana ɗora shi kan tarbiyya. Ƙarshen matakin tarbiyya shine a gaya masa duk abin da ya zo a duniya ana ambatan Allah, aka kawo abin da ya shafi Allah da manzansa, to ka ja bakin ka kai shi, kar ka ƙara tofa taka ko ka ɗauka kana da wani ra'ayi. To wannan a dunkule sai in ce na bar shi haka dangane da wato an nasihatu lillah, sai an nasihatu li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai imani da shi alaihi salam, mu kuma amince masa alaihi salam, sannan mu yi da'a. Abin da ya ce mu yi to sai mu yi, abin da ya ce mu bari to sai mu bari, sannan kuma mu so shi fiye da komai, fiye da abu tara. Shi ma Allah sai an so shi fiye da abu tara. 8 su ne wanda a cikin aya ta faɗa, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum har zuwa wa amwalun iktarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Sai an haɗa iyaye da yaya da mata na aure ko mata aure da mazajensu da 'yan uwa da dangi da sana'a da dukiya da mahaifa, a tattara su ga baki daya. Wannan duk san su so ne na ɗabi'a. To sai ka so annabi alaihi so na ikhtiyari, wato so na shari'a, ka fifita shi akan wayannan ga baki daya. Sai na Umar radiyallahu anhu yana cewa ya rasulullahi, na fi son ka akan komai illa nafsi lati baina jambayya, sai zuci raina yake tsakanin haƙurƙurana. Sai ce ai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati bayna jambayhi. Wanda zai imani sai ya fi so na fiye da ransa. To da Allah ce annabi auladul mu'minina, sai na wani ce ban san haka ba. A yanzu Allah ya rasula da anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati bayna jambayya, sai ce al'ana ya Umar. To yanzu imanin ka ya cika. Saboda haka in ya faɗi magana to ta zama hukunci. Kisa ma Malik yake cewa wato kullu qawlin yukhazu wa yuraddu, dukkan wata magana ana iya karba ana iya juyar da ita. Sai nuna kabarin annabi alaihi salam ce illa qawli sahibi hadal kabari, sai faɗa mai wannan kabarin tasa ba a juya ta. Mawaƙin sa Hassani yana cewa ma qala kana qada'an ghayra mardud, duk abin da ya faɗa ya zama hukunci ba mai iya juyar da shi, kuma shine wanda Allah ya bawa dama. Duk abin da ya yanke tayan dan an ga yadda yi a kan izhir shi ne tsaure. A harami ya ce duk abin da yake harami inda yake kansa ya fito ba za a cire ba. Sai na labar sai ce muna amfani sai ce to ban da shi, lamul kiyamata dole haka za a tsaya. Akwai lokacin da
ya yi ciniki na raƙumi alayhi salam. Da ya cinikin raƙumin nan, da aka zo balarabe sai ya runtu, sai rigime ce shi ba a cinikin ba, in kuma an yi ka zo da shaida. Amma daga annabi sai shi alayhi salam, sai ku zai mutu a lokacin da abin ya taso shi ko yana gudu, sai ce ni ne shaida sa an yi, ya ce to a bani kuɗin gara ko. Da ya tafi sai annabi alayhi ya ku zai ma ya aka yi ka ba da wannan shaida, sai ce rasulullahi na yadda ana yi maka wahayi, yaushe za ka faɗi magana da balarabe in ce ba haka ba. Sai ce haka kawo, sai ce sai to daga yau na mai da shaida ka ta mutum biyu. Shi sake ce da shi ku zai mutu zu shahadatai, duk shaidar da ake nan mutum biyun ka bayar ta isa. To me aka gani kuma a wannan mu'ujiza? Lokacin da aka zo rubuta Qur'ani, lajanar rubuta Qur'anin ba ta taɓa karɓar aya sai an samu shaidu biyu ko sama da haka, cewa ayan nan a sura kaza take, a lokaci kaza annabi sai ce wane ya karɓa. Haka aka dinga yi, aka yi tabi sai da suka gama kaf. Sai na zai da wani sabit radiyallahu anhu sai ya bita ya bi yana zuwa ƙarshen suratul tauba sai rasa ayoyi biyu, sune laqad ja'akum da kuma fa'inta wannan. Aka bincika, ba dukkanin su hafizai ne amma ba za su rubuta ba saboda gudun shakku ko wani ya jefa shakka gaba, sai sun samu shaida yadda suke yi, methodologin da suka ɗauka a kansu za ta ba sauka ba. Aka dinga yi kuwa idan a kone su ne, sai aka samu Huzaima ya zo da shi kuma shi kaɗai ne shaida. Sai aka saka, to kaga wancan kalma da ya ce na mai da shaida ka biyu, ashe akwai abin da zai faru. To a amince masa, in ya ce a yi, in ya ce a bari, sannan a so shi fiye da komai, sannan a kuma girmama shi, kar a dinga magana da ta shafi annabi gadan gasa, inda Allah ya hana daga murya a gabansa, ya hana a yi magana kamar da ake da sa'a, ya kuma hana a yi kiran sunansa gadan gasa, ya hana. Sai za mu ga sai na Abbas da Jalal babbansa ne, da aka tambaye shi da kai da annabi alaihi salatu wa girmo wani, sai ce manzo Allah ya girme ni amma an riga haihuwata. Saboda girmamawa haka ake masa. Shi sa malamanmu Allah ya saka musu da alheri, in aka zo ana so a faɗi girman sai na Abdullahi ibn Mas'ud da Jalal cikin manyan hafizan Qur'ani, sai a ce tsawonsa daidai da babban mutum daga zaune, amma ba za su ambace shi wada ba saboda girmama annabi, sai kar a yi wa annabi wato sahabinsa wannan ya zama an taɓa mutuncin annabi alaihi salam. To haka ake masa sallallahu alaihi wasallama a dukkan wata harka akwai girmamawa, kuma mun gina cewa a girmama shi, to azziruhu wa tuwaqqiru. To masu kira'a sai su yi wakafi ana, sai kuma tashi wa tusabbihu wannan Allah ya sha. To saboda haka abinda ake wa annabi kenan alaihi salam. Sai kuma salati, shi kuma ai masa salati, wato salatin yana nuna mana girmansa alaihi salam da kuma abin da Allah yi mana, domin annabi alaihi salamu shine wanda ya kira wata da muka suke masa kalubale, ya kira wata ya kira washi, ya sauko ya kuke su ce rabe biyu, ɗaya tafi kan jabal abi kubaisin, ɗaya kuma tafi kan aiku ana ije ka gama ce haɗe ka koma, ya haɗe koma, wulakanci suke ta sama. Na Khadija na kuka, sabai na kuka, saboda an zo da kalubalen da ba irin sai warware. To da aka yi wannan, wanda Allah ya yi wa haka, ai an kai makwarar girma, amma sai ka ji Allah, sai aka ji Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, yace ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ƙarshen girmamawa kenan. Sai annabi alaihi ce man salla alayhi salatan wahida sallallahu alaihi biha ashar. Duk wanda ya min salati dai sai Allah masa goma. Duk abin da zaka faɗa na girman salati daga wannan ya kare, ba abin da zaka samu fiye da kai dai Allah ya maka goma. Sannan kuma alfarma
in ka ce a haɗa maka shi daidai kaza ko adadal amdari kai annaba salati alaihi wasallam kace daidai da ruwan sama to ubangiji ya san ruwan saman da aka ya san wanda zai zuwa tashin kiyama ce ta za a bashi in ka ce wato adadal ashjari ya san duk itatuwan da aka yi a da ya san wanda za a zuwa ranar tashin alkiyama sai shi hada a baka so da haka alfarma ce Allah imana to ana so mu dinga salati gare shi alayhi salam ana salati a hudubar juma'a ana salati a hudubar daurin aure ana salati a cikin sallah sannan ana salati duk lokacin da aka zauna a mahalli idan aka zauna a mahalli aka tashi ba a yi salati ba ko ba kiyama gurin sai ya fi mushe guri to da haka akwai bukatun sannan malamai ma sun ce duk inda kake tafiya ka ga masallaci to salati ya kama ka duk inda ka ga masallaci yi salati duk ga masallaci yi salati waɗannan abubuwan su ake ka girmama shi alaihi salam ka girmama iyalin gidansa alaihi salam ka girmama sahabbansa ruwanullahi alaihim to wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannan ka san sunnarsa sannan kai aiki da sunnarsa alaihi salam sannan kai kokarin koyar da mutane sunnarsa alaihi salam ga kokarin kare sunnar kada a gurbata ta wannan shine nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma kafin da wuce anan ina so in ja hankalin mu akan abu guda daya sunnar yin amfani da hannun dama annabi sai yana amfani da hannun dama wajen karba wajen bayarwa wajen ci da sha yace shedan yana ci da hagu yana sha da hagu yana bayarwa da hagu yana kuma karba da hagu saboda shi kuma alayhi salam da dama yake ci da dama yake sha da dama yake bayarwa da dama yake karba to wannan sunnar ana nema a yi wasa da ita wanda iyaye mata ne da hakkin wannan su dora yaransu akan wannan su nusar da su babban abu ne a hana su yin amfani da hannun hagu a cikin al'amura akwai wani babban malami a jami'a muna hira da shi sai ce lokacin al'ummar mu tana kan daidai karo ce take a wancan sayarwa da ya je mika mata kuɗi sai mika mata da hagu ta daka masa tsawa kai ba ɗan musulmi ba ne bari da dama za ka ba ce tun daga nan bai fata sake barwa da hagu ba to karo fa da amma yanzu mata aure ba ruwan ta ɗan ta yi wani shi sa yara duk da hagu suke cin abinci suke komai in kai wa mutum magana sai ce daidai ne to duk wanda ya ce min daidai ka ce masa ya yarda in kiyama ta tashi a bashi takardarsa a hagu in daidai ne kaga ashe ƙarya ita ka iblis ne ke so ya hana shi tsira to mu lura da wannan sannan annabi alaihi salamu ya nusar da mu tafiya inda nakiya take in aka bumbuna nakiya gurnet to kar fa ka tafi gadan gatsa kar ka tafi gaba gadi sai kai taka tsantsan wajen duba dan kar mutum ya taka ta tashi da shi to anan yana cewa da mu la tatabbi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in law dakalu juhra dabbil la dakatu lallai ne za ku bi tafarkin wanda suka gabace ku ɗani taka da za su ga ramin damo kuma sai kun shiga yake suna mana rayuwa akwai haɗari akwai sai sabai suka ce al yahudu wan nasara yahudu da nasara su ce famanil qawm suwaye da saboda haka tafarkin yahudu da nasara duk abin da muke na rayuwa mai hattara da shi mu ne